wannan Allah da kana bacci za ku ga abin da zai rika fita a jikinka. Wallahi tallahi dan jarida yana yi fede da kake tunani. In dai aljani ne dan uban shi, yadda kaga ka ɗibo ruwa rafi kai wanka ruwan ya kai kwarare jikinka, to aljanin ya fita ya koma inda yake kenan. Tunda kai wannan wankan zaka rika jin jikinka wani bai sa ba zai ke jiki a gurin ya faɗi, wani kuma zai rika jin jiri, to lokacin aljanun suna fita. Wani ma zaka rika jin wasu abubuwa na karyewa jikinka lokacin da kake wannan wanka, ko ka rika jin wasu abubuwa jijiyoyi ko wasu abubuwa suna motsi, ko kuma ka ji ruwan na maka zafi, ko ka ji ruwan na sanyi sosai. Gashi kuma ba ruwan sanyi bane, amma dole sai ka ji wannan wajen signing. In dai zaka rika wannan wankan signing uku zaka ji, ko ka rika jin motsi a jikinka wasu fuffutan abubuwa, ko kuma ruwan ka ji ruwan ya dauke sanyi ko ruwan ya dauke zafi. Wato aljanin da in ya aure mace ko kuma ya aure ki ko ya aure ka, to irin ko ke ko mace, to wannan ana wahala a magance abin. Wasu suna iya zuwa wurin malamai masu magani sama da 200 ma. Wallahi wani aljanin dan banza ne, sai in ana maganin ma lokacin ma zaki dinga mafarki yana saduwa da ke. Kai na taimako ba a lokacin, wai saboda ya nuna miki kai ba kowa bane, ke ba komai ba. Lokacin ne ma zaki ta mafarkin aljanna na saduwa da ke ko kina wasu abubuwa. Tam da kike maganin sai ya raina mai maganin hankali, ya raina miki hankali, kuma ya raina muku ma hankali. To Allah ya kawo muku maganin. Menene maganin dan jarida? Shine a mutane ku nemi jarka. Wato jarka na ruwa ne sabo, aka samu jarka sai a dura, za a tafi da shi a rafi. Rafi ne za a tafi, idan aka tafi rafi za a je a ɗiba ruwan. Amma ruwa ya zama tsaftatacce, ruwan da zai yi sallah, zai yi alola, ruwa mai daɗi, ruwa mai kyau. Ba a san ruwa datti ba, a'a. Ruwan da yake gudu, ko ruwan rafi ne, ko ruwan kogi ne, ko ruwa ne na mabulbula wani dutse na rafi dai, wanda dai yana bayan gari. To wannan za a tafi da shi da jarkan a wanke a girgije a zubar, a wanke a girgije a zubar. In an ɗaure jarka to sai a ciko shi a mashin ne, a kafa ne, a mota ne, ko a ina. To mutum zai ɗauko, za ka dawo da shi gida. Wannan ruwa idan aka ɗibo ka zo da shi gida, to mutum zai raba shi ruwan. Kwana 3 ake amfani da shi. Kuma idan ka ɗibo shi, mutum zai duka karanta li'ilafi ɗan jarida. Ku saurare ni da kyau don Allah. Li'ilafi za a karanta ta kafa 7. Kana tare da ni? A kursiyu za a karanta ta kafa 7. Sai kuma laƙad ja'akum. Yawwa ita tana ciki. Za a karanta ta ita ma 7. Li'ilafi, laƙad ja'akum, sai kursiyu. Za a karanta ta kafa 7 ɗan jarida. To idan ka karanta za a tofa wannan ruwan gaba ɗaya. Idan aka tofa sai a raba ruwan. Idan aka raba ruwan, mutum rabi za ka rika sha kamar galan 1. Za ka ɗiba galan 1, sauran kuma za ka rika wanka na kwana 3 ɗan jarida. Idan kai wannan wankan da shi, to ɗan jarida akwai wannan zaitun da Ubangiji ya tabbatar mana. Mutum kuma zai zo ya karanta kursiyu. Ita kuma wannan ka gama wanka, za ka karanta kursiyu. Shi kuma wannan za a karanta kursiyu kafa 7. Idan aka karanta kafa 7, mutum zai iya sha cokali 1 da safe, 1 da yamma. Duk lokacin da za ka kwanta a cikin kwana 3, sai ka mulke jikinka da shi. Za ka rika shafawa, ko da sama ne, kurin ka dan sa hannu ka shafa dai ya zama cewa dan dai ko ina sinadari dai kawai, ya zama cewa sinadari ne man zaitun ka dan sha, sai ka shafa. To wannan kowane lokaci za a iya amfani da shi na sha din. Za a iya raba shi galan 1, na dai faɗa ne 3. Za a iya raba shi kashi 2. A ɗiba na sha daban, na wankan ana yi daban. Kwana 3 za a yi kawai, in Allah da ka rabu da aljani, ko wanda yake hana aure, ko wanda yake kashe aure, ko wanda yake sa fitina gida, ki ji ba kya son miji ji baya son ki, farraku. To dukkan wannan in dai laƙani ne na jinnu, wannan yau na ba ku taimako fi sabilillah.